Aiki sai jaki baya Allah ni kudi nika bida. Mu daga ma'aikatar TV muke. Muna wani shiri daga Titi. Na'am. Yanzu ai ittifaki kudin Najeriya. A dauki biliyan 1 a baka. A ce ba siyan mota ba gina gida ya zaka yi da su. Saukin kashi gare su walla. Ya an ka bani biliyan an ka ce in kashe su cikin shekara ka in sai mota ka in gina gida. To zan dauki kambun ƴan iska. Zan tare ƴan mata da maza in zama ni an maji dadin su. What? Kuma zan sai kare kwara biliyan. Kowane kare in daukan mai dan sanda guda jami'in tsaro. Shi zai gadi ne ba a sa mai sarka su yawo soran su. Ke ga daga ƙarshe kuma sai a yi ranar su ma karne a ba su freedom. Daga ƙarshe sai a yi ranar karne ta duniya. To ni kun ji yadda zan kashe muku biliyan ɗin ku guda. To ke in tambaye ki ke ma ƴan jarida. Tambayani yanzu misali a ce ke amaryata ku ta ganin gida da ke da angonki sai a ba ku matsauki gidanku sai yanki da nafin su shigo sai su ce da mijinki da babanki sai ke bada gudawa zake bayawa yawa sannan kai kuma kai ma dan jarida taka tambayar na'am kana da sarakuwa wanda zaka auren diyarta to kai ba ta son ka aure diyarta da kese ka fara shawo kan ta fara amincewa ranan nan kuna chatting da ita kata ya ka rubuta mata ya kasuwanci sai ka rubuta mata ya karuwanci kuma ta diba ta gani hey to yanzu a zaka ce mata ka hidda kanka what